miki ni dai na rike silar so ya zama kama miki da an gani ba tambaya zance nake a cikin hikima yabo na kishi zan kirkira waɗansu na famar tambaya waso da ƙauna ya suke farko so shiga ruhi yake da ya shiga rai sha'awa miki har a zuciya kaga mun kagara da fari burge juna ake ta nan so yake da hauhawa sai da juriya ko ka haye ana son ka ne dan mai duka ka yarda so haka nan yake wallahi so sarki yake ba masa mulki kowa kake ko dan wa kake ko yarwa kike so sarki yake in ba kula soya yake karki bar ni tambihi nake mafarkin da nayi daren jiya gidan ku har na kai tambaya dama a kaunar ki na wahala har ina kama da mazanjiya a yanzu ne zan sha zama na kurin ba takura ina masoya ga shawara kun rike juna ba hantara sirrin ku kar wani jiya da gaskiya so ku gina za ku girbiri ba mai yawa ku rike sunnar annabi ku koyi da shi kun tafiya dama da ku alfahari yake dama kuma juna kun rike kuskure da laifin da nake ku afuwa nema nake dama dan adam ajizi yake haka in kiyar take